Salamu alaikum jama'a, alhamdulillahi Maliya Challenge. Kamar yadda muka yi muku alkawari mun raba kategori guda uku. Akwai goma farko, akwai goma na biyu, akwai goma na uku. Kuma muka gaya muku cewar wanda suka yi a goma na farko suna da kyauta kaso daya a cikin uku. Wanda suka yi a goma na biyu suna da kyauta kaso daya a cikin uku. Su ma na uku haka. To alhamdulillahi a yau mun shiga kwana ɗaya a cikin goma na biyu. Kaga a jiya kenan muka kammala da goman farko. To albishirin ko na kai bidiyoyi a goma na farko. Kamar yadda muka yi alkawari muna da motoci guda uku, muna da adaidaita sahu guda 5, muna da mashina guda 100, muna da wayoyi guda 100, muna da fridge guda 5, muna da keken ɗinki guda 5, muna da injin malkaɗe guda 10, sannan kuma muna da 50,000 guda 50, 30,000 guda 50. To alhamdulillah ina muku albishir wanda suka yi bidiyoyinsa a goma na farko cewa ɗaya daga cikinsu babu wanda ya faɗi. A takaice a yankin maza an samu mota guda ɗaya, a yankin mata an samu adaidaita sahu guda ɗaya, a yankin yara an samu adaidaita sahu guda ɗaya. Kaga me ya rage mana? A motoci muna da ragowar guda 2, a adaidaita sahu muna da ragowar guda 3. Sannan kuma a mashina an samu akalla ba kasar ba mutum 10 wanda suka samu mashin a maza. Akalla ba a kasar ba a mata an samu mutum 5 wanda suka samu mashin. Akalla ba a kasar ba a yara an samu mutum 2 wanda suka samu mashin. Sannan a mata akwai guda ɗaya wacce ta yi nasarar samun keken ɗinki. Sannan a mata a guda ɗaya akwai wacce ta yi nasarar samun fridge. To don haka ko mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi challenge a goma na farko babu wanda ya faɗi. Sun samu tagomashi da yake adadin ma bidiyoyin ba su kai yadda muka faɗa ba. Goma na biyu ga nan gare ku muna nan tafi. Kar ku manta Maliya Challenge ba shi da wahala, kawai abin da ake bukata samu ingantaccen bidiyon ka ɗauki baiti guda ɗaya daga Aji Daɗi Hausa TV inda aka ɗora waka a YouTube, sannan ka yi tagin ɗin waɗannan za ka gansu ga mutanen da za ka yi tagin, domin idan ka yi bidiyon ka ɗora a Instagram ko kuma idan ka yi bidiyon ka ɗora a TikTok. Don haka jama'a ga ma cikin goma tafi za mu ga suwaye za su yi bidiyon su, kowa suwaye masu nasara. Na ƙara maimaita, idan kana neman point yawa samu inda sanata ya aiki, idan kai ba da gali ke ta a wajen ka ɗauki bidiyon ka za ka samu point yawa. Allah ubangiji subhanahu wataala ya ba mu nasara, mai kowa mai komai. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan ƙarshen goman, ga wata goma mun shigo. Ba za ku ji daga gari ni ba, waje ya samu mota wace ta daga alƙalai za ku ci. Na gode, sai an jima. Ni ne naku Sani Ali Abubakar Indomie.